ran da na bude shop din nan nayi kwana 3 bana bacci ni kadai a daki na saboda ina mamakin daman zan rayu har in kai zuwa wannan lokacin har in zo ni ce mai guri kaza so shi yasa mata da yawa suna zaune da ciwon damuwa amma nan kar su bari da wannan ciwon ya sa su zama sun kashe kansu da kansu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu masu kallon mu ni ne Nasiru Rabiu wanda nake gabatar da shirin Arewa Talent Show. A yau muna cikin garin Gombe inda muka yi tattaki muka zo wani office wanda babu irinsa ko kuma in ce wani saloon wanda babu irinsa a jihar Gombe. Muna tare da wadda take da wannan guri wato CEO Hani B Spa and More. Muna miki maraba da shigowa shirin Arewa Talent Show. Barka dai. To Hajiya Fatima na san masu kallo za su ji cikakken tarihinki da kuma cikakken suna da kuma irin makarantu da gwagwarmaya da aka yi ta rayuwa. Sunana Hajiya Fatima Suleiman. Sunan dina ana kira na Fatima Suleiman baban nana. An haife ni a garin Yola. Daga nan na fara primary school ina a garin Bauchi na karasa a nan garin Gombe na yi karasa primary school ina a Abubakar primary school Gombe na yi secondary school ina a Ma'ahat Tahfizul Qur'an. Daga nan sai na yi aure. Bayan na yi aure na zo na fara degree dina a University of Maiduguri. Na gama degree dina a University of Maiduguri. Still na zo ina aiki a Ministry of Education. Ashe Hajiya Fatima tana bangaren education kenan. To Allah ya bada nasara, Allah ya kara bada sa'a. To me ja ra'ayinki kina bangaren aikin gwamnati kuma kika ga ya kamata ki shigo into entrepreneurship? So ni gaskiya tun tashi na tashi ni da son business. Na yi business kala-kala daban-daban. Tun ina yin abubuwan yara na primary school ne tun tashi na ban tashi da ban san nema ban iya tambayan abu ba. So komin yaya zan iya hada kudin break dina in ajiye shi dan yi business inda dan saya wa kai na dan wani abu saboda ina kunyan irin tambaya din nan. So da haka na tashi a rayuwa na tun ina primary school ina business, ina secondary school ina business irin kaɗan tafi da shi class kana ɗan sayarwa haka ɗin nan. To still da na yi aure ban ajiye business ba. Da na yi aure na yi business kala-kala, na yi kiwon kaji, na yi kiwon kifi, na sai da zannuwa, na yi kayan kitchen. Sannan aka zo ga naje na yi training na kayan harkan saloon, gyaran jiki, abubuwa haka. Masha Allah, ta nan kika samu idea din initiating din wannan katafaren wuri kenan. Gaskiya. Masha Allah. Masha Allah. To yaya aka yi kika bude wannan wurin? Me ya ja ra'ayinki kika ga ya kamata ki initiating din wannan development din a cikin wannan jiha mai albarka? To alhamdulillah dai babban abin da ya jawo ra'ayina shine yanayin abubuwan da mu mata da yawa an bar mu a baya. So shine gaskiya mafi karfin abin da ya karfafa min gwiwa kenan na bude shagon. So kina ganin sanadiyar ki me wannan abubuwan zai kawo wa jiha? Gaskiya zai kawo musu ci gaba da ba mu taba tsammanin shi ba, da kuma ƙarin wayewa a cikin garinmu na jihar Gombe. Masha Allah. So za mu ɗauki abubuwan da ake daki-daki. Za mu tattauna a kansu, za ki masu kallon mu cikakken bayani da kuma albishir musamman a mata da suke wannan jiha mai albarka da kuma wanda suke kusa da ku irin kamar Borno, Yobe,
da dai wasu garuruwa makamantan haka. Ki bayani sosai in detail akan kowane business ɗin yaya kuke yi kuma ya kike randaran ɗin kwastomominki idan sun zo za su yi misali a ce mu fara ɗaukan salon. Menene bambancin wannan wurin da sauran guraren salon da aka saba zuwa? Gaskiya yana da bambanci sosai ko daga yanayin kayan aikinmu alhamdulillahi wanda mun samu mun kakkawo abubuwan ci gaba musamman wanda abubuwa da yawa da muke yi kamar zan iya cewa babu irin shi a wasu salon da yawa. Wow, masha Allah, kuna da bangarori da dama amma za mu ɗauke su daki-daki domin masu kallon mu ko kuma in ce kamar al'ummar da suke jihar Gombe da kuma wanda suke kusa da ku su gane cewa sun samu guri wanda za su rika kula da tsaftar jikinsu. Shine tun daga kama ga salon da kika yi magana da kuma dilke wato gyaran jiki da kuma gyaran fuska, za mu faɗa da Hausa don mutane su fi ganewa, da gyaran fuska da kuma wankin kafa da kuma kabasa. To za mu ɗaukan kamar ɓangaren salon. Menene abin da kuka fi specializing kuma wani albishir zaki wa kamar client ku duk wanda zai zo kamar salon gurin ku? Mu Hanibi Spa and More muna yi wa mutanen Gombe da makotan kusa da mu baki daya albishir da kan cewa mun bude babban salon wanda babu irin shi nan kusa. Ba ma iya gyaran kai ba, in ka duba kamar yanzu iya yanda muke tafi da al'amuran mu, mutum zai zo da kanshi yanayin yanda kanshi ya lallace, to muna da mayuka daban-daban iri-iri wanda yake daukan irin gyara wanda mutum zai gyara kanshi wanda bai yi tsammani ba. Kaman muna da mayukan dandruff irin mutum ya zo da kwarkwata, abubuwa daban-daban, to mayuka muna da su kala-kala daban-daban. To shine gaskiya abubuwan da nake yi wa mutane albishir rashi da su gaggawan tawowa Hanibi Spa and More. Akwai tanadi na musamman da muka yi musu. Masha Allah. To misali kin yi magana sosai akan mayamaye da waye, irin mayamayen da kuke amfani da su normal mai ne da kowa yake iya zuwa shago ko kanti ko store ya siyo, ko kuma kuna order ne daga wani guri special kamar mai ne kuke kawo wanda kuke amfani da shi? Gaskiya mu muna order mayukan mu ne daga inda ba a yi ma tsammani ba. Wani abu mu muke yin su da kanmu, ba irin mayukan da ake samun su a kowane salon bane. So shi yasa zaka ga yanayin aikin mu daban ne da wasu guraren gaskiya. Masha Allah. Za mu ƙara ɗaukan kamar ɓangaren gyaran jiki. An san cewa mata da yawa kamar lokacin da za a aure da kuma wani lokaci zuwa lokaci mata na zuwa gyaran jiki. Ku a nan wani irin tanadi kuke wa mata da suke zuwa gyaran jiki? Yaya irin shirin da kuke a nan? To a gaskiya Hanibi Spa and More ya tanadarwa amare da uwar gidaye da 'yan mata kai kama ga har da yara ƙanana gurin gyaran jiki na musamman wanda ba ma iya mutanen Gombe ba, har da makotanmu misali Bauchi, Taraba, Maiduguri, Yola suna iya zuwa mu gyara musu jiki saboda yanayin kayan aikinmu wanda a nan da North East gabaki ɗaya ana maganin Maiduguri ne, amma mu Hanibi Spa and More 'yan Maidugurin ma suna zuwa gurin mu suna gyara jikinsu a nan. Alhamdulillah. Masha Allah, masha Allah. So kenan shi ma wannan bangaren kun tanada abubuwa na gaske wanda in aka yi gyaran jiki insha Allah za a samu nasara. Sosai ma kayan aikinmu daban ne gaskiya. Mun tanada abubuwa daban wanda majority mutanen da suke gyaran jiki ba su da ire-iren kayan aikinmu. Don tanadin da muka yi a nan Hanibi Spa and More ba karamin tanadi gaskiya muka yi ba a kan gyaran jiki sosai. Ok, to misali za mu ɗauki kamar ɓangaren gyaran fuska. Shi kuma ana iya samun mutane masu pimples da waye, kuna irin treating din irin wannan ko kawai da wankin fuska ake? Yes, muna da magungunan da muke musu kuma muna da mashin din da muke aiki da shi wajen in muka samu ire-iren waɗannan mutanen. Wani zaka ga sun zo maka da fuskansu sun using wani abu ya bata musu fuska, kamar masu bleaching kenan. Yes, ko kuma masu kuraje hakanin da yawa a fuskansu, so za su yi gaggawan tahowa Hanibi Spa and More. Suna zuwa da ikon Allah, akwai kayan da muka tanada, akwai mashin din da muka ware na gyaran ire-iren wannan matsalan. To da ikon Allah in muka musu suna zuwa su ce mana sun ji daɗi. Gyaran kafa kan shine ma wanda muka fi samun gaskiya irin matsala da shi, saboda wani zai ce maka
ya je shi wani gurin an gyara mishi kafa amma kafan shi ya zo ya tsatsage, to daga ya taho Hanibi Spa and More da ikon Allah sai kaga ya samu warakan abin da ya kawo kuka a kan shi. Gaskiya mun tanadarwa mutane masu gyaran kafa abu tewa, muna kokarin mu using abubuwanmu da mu muka hada da kanmu da kuma abubuwan da muka yi order su daga gurare daban-daban. So muna kokari akan kafan mutane gaskiya sosai. To amma kina ga me yake kawo mutum ya je gyaran kafa kuma a sa amma shina da waye da sauransu kuma kafa ya zo yana tsagewa? Kun yi bincike akan wannan? Kafin ku canza naku ra'ayin? Gaskiya mun yi bincike sosai, yin binciken ne ma yasa muka ƙara faɗaɗa namu. Shi yasa kuma ake ƙoƙarin ake zuwa ɗin. Kamar yanzu wani zai zo shi zaka ga kafan ya tsatsage, wani har kafan yana ɗan jini haka, wani yana ɗan jin ciwo. So in ya zo shi muka ɗan yi ƙoƙari muka masa iya abin da mu muka tanadar masa, sai kaga bayan kwana 3-4 ya kira mu ya ce alhamdulillahi ya samu warakan wannan matsala din. Masha Allah. To masu kallon mu kamar dai da kuke gani muna tattaunawa tare da Hajiya Fatima Suleiman, kuma muna tattaunawa ne akan irin business din da take a matsayinta na mace wadda ta dage domin ta kawo solution ta kuma kawo abubuwa na ci gaba a cikin abin da ya danganci harkar saloon da kuma wasu abubuwa makamantan haka. Akwai kabbasa da kika yi magana, menene kabbasa kuma ya kuke aikin kabbasa a wannan guri na kuma albarka? Kabbasa ne wanda zan iya cewa muka kawo shi. Kabbasa shine abin da muka kawo shi wanda majoritin mutane su kansu ma ba san me kabbasa din ba. Yanayin ci gabanmu yanzu ya kai a ce kowace mace ta mallaki kayan kabbasa a gurinta. So a irin wannan gurin zaka samu wata macen tana da ƙiuyan yi, ba ta son ta ɗauki kayanta ta yi kabbasan shi. Kabbasa shine wanda ake ɗaukan kaya a sa shi a kayan turaren wuta. Za a turara kaya wanda zai zama na kasan kamar mu mata an ce mu 'yan kwalliya ne. So ya shine dalilin da yasa kenan muka kawo kabbasa. So da ka ga mata wasu suna da ƙiuyan yi, wasu kuma ba su da time ne. So mace da ta kawo kayanta za ta ce Hanibi Spa and More muna buƙatan kayanmu mu ji yana irin ƙamshi yanda kuma wato ina fahimce ki kamar kin dan sauƙaƙa musu. Yawwa. Idan na fahimce ki kamar kin sauƙaƙa musu wahala ne, me kwan mutum ya je gida bai da lokaci ko ma'aikata ne ko wani abu ba su da lokacin yi, ku kuna karɓar kayan. Haka ne. Kuna da irin turarrukan da kuke sakawa a wurinku ku turara musu ko komai zo su karɓa ya zama na duk inda suka je za su rika samun ƙanshi. Haka ne, saboda wani zai ce maka irin ƙamshinka yake so ya yi. So sai muka sauƙaƙa musu, sai ya zama na mutum sai ya kawo kayan shi, sai mu masa kabbasan kayan shi sai ya zama yana ƙamshin irin na yanda Hanibi suke yi. Masha Allah. Kun shirya fa? Mun shirya. Wallahi kun shirya. Alhamdulillah. A gaskiya mutanen Gombe ina muku albishir sosai da kuma mutanen ma dai Najeriya zan ce gaba daya. Insha Allah duk wanda ya zo nan gurin ba zai ji kunya ba. Masha Allah kin dauko bayanai da dama, sai dai bisa al'adar shirin ko da wani lokaci muna tambayar mutum irin kalubalen da ya tunkara kafin ya zama ya mallaki wannan guri da kuma wannan abubuwa da kuma irin bincike da kike wurin gano dabarun yadda za a yi ki buɗe wannan kasuwancin. Wani irin kalubale kika fuskanta a rayuwa kafin ki kawo matsayin da kike a yanzu? Alhamdulillah, na fuskanci kalubale da yawa a rayuwana. Abin da dai kawai na sani shine ni ban yadda da faduwa ba. A duk kalubalen da na fuskanta a rayuwana nakan ga cewa to ya aka yi wanci ta je guri kaza, dole ita ma ta yi facing maybe abin da ni ban yi facing ba. So sai na jajirce a cikin yanayin al'amurana. Duk abin da na shiga sai in ga to daman in kana nema za ka gamu da abu da yawa, sai in ga ni bar in jajirce. Shi yasa ni ban yadda akan cewa mutum dan adam bare iya ba. Kowa kawai zai iya, sai dai in baka jajirce ba. Shi yasa kaga har na kai zuwa wannan lokacin. Jajircewa ne da cijewa da dauriya shine ya kawo mu ga irin
yanayin yadda muke ciki a yanzu. Alhamdulillah. To amma baki gaya mana dan irin kalubalen da aka dan fuskanta na rayuwa ba? Akwai kalubale na rayuwa, ka san nema yana tattare da kalubale. Ina ƙara ba mawa a wannan abun ne sa na samu wani dama da zan ba wa mata shawara. Musamman matan da suke da aure kuma suke zaune a gidajen mazajensu. Kowace mace ta sa wa ranta za ta iya. Ƙalubale da ka gani na rayuwa ne, na ga ƙalubale saboda har na zo na kamu da depression, na kamu da hawan jini duka a yanayin rayuwa. To amma da na sama wa zuciya na zan iya, na daure akan abubuwa da yawa har na kai zuwa yau gani ni ce mai Hanibi Spa and More. Masha Allah, gurin da babu irinsa jihar. A cikin garin Gombe, alhamdulillah. Masha Allah. So idan kina tuna wannan yanayi da kika shiga yanzu, ya kike ji a cikin zuciyarki? Musamman na san a wannan lokacin kin gamu da abubuwa da dama, duk da dai bana son sai ki bada labari full detail abin da ya faru, amma dai menene yake dan kawo depression din nan ne sosai haka? Naji mutane suna yawan magana akan depression. Depression abin da yake kawo shi damuwa ne. Yanayin abubuwan da mutum ya fuskanta a cikin rayuwar shi, so shi yake kawo depression. So na fuskanci abu yawa kuma har gobe in na tuna nakan ji tashin hankali da damuwa, shi yasa ban fiye tuna shi ko in kai ga dole sai na yi magana a kan shi ba. Kawai ina ƙara ba ma mata 'yan uwana shawara, ka sa wa ranka za ka iya kuma ka dage da nema. Kada a mazanninki na mace ki ce kin dogara da yau sai an miki ko sai an baki ko sai namiji ya ɗauka ya baki. Ke ma za ki iya. Ke ma za ki iya. So shi yasa ki sa wa ranki akan za ki iya, in Allah da za ki kai ga gaci. Kada ka dogara ko ki dogara da yau sai na zo gurin wani ya taimake ni. Duk abin da ke ciki in kika hada da addu'a da nema din, Allah zai taimake ki kuma za ki iya. Masha Allah. Akwai mutane da dama da suke fama da irin matsalolin damuwa, wanda wasu ba su san ma cewa maybe depression ya kama su ba. Da kike wannan magana na ga ya dace na miki wannan tambayar, ba don kuma saboda maybe a sanadiyar ki su samu solution. Wani hanya kika bi bayan kin shiga hawan jini da depression da dai sauransu har Allah ya baki lafiya kuma kika fito kika ci gaba da fafatawa bangaren kasuwanci? Magani kika sha ko kuma kin ta addu'a ne ko kuma ya abin yake? Farko na yi addu'a, na sha magani, sannan kuma iyayena ina ƙara gode musu. Shi yasa su ne mutumin da ba zan taɓa manta da su ba a rayuwata. A lokacin da nake cikin waɗannan damuwan, iyayena sun jawo ni kusa da su. Suna ƙoƙarin kwantar min da hankali kuma sun bani goyon baya 100%. In na fita zan nema, za su ce ki je Allah ya miki albarka. Mahaifina mutum ne mai tsauri, amma saboda ganin halin da nake ciki ya bani goyon baya 100%, sannan ya yadda in je in nema. Kuma kullum in na fita nema ɗin zai kira zai ce, wance Allah ya miki albarka, Allah kuma ya baki sa abin da kika je nema. To a cikin ƙanin lokaci sai Allah ya kawo mini mafita, wanda har na zo na dan samu sauƙin rayuwa, wanda har gobe zan iya ce maka in ba da taimakon Allah da taimakon iyayena ba, da ban kai ga yanzu ko ina raye ba ma a duniya. Masha Allah. Amma da taimakon su da taimakon Allah da taimakon su yau gashi ni ce na mallaki Hanibi Spa and More. Duk sanda na fito, ran da na bude shop din nan, na yi kwana 3 bana bacci, ni kadai a ɗaki na, saboda ina mamakin daman zan rayu har in kai zuwa wannan lokacin.
har in zo ni ce mai guri kaza. So shi yasa mata da yawa suna zaune da ciwon damuwa, amma nan kar su bari da wannan ciwon ya sa su zama sun kashe kansu da kansu. Su jajirce, su fita nema, su zama kuma suna kusa da iyayensu in suna da su a raye. Wannan zai taimaka musu wajen samun sassaucin koma wani irin abu ne a rayuwarsu. Masha Allah. Insha Allah. To amma me ra'ayinki akan kamar zaki ga duk lokacin da musamman arewacin Najeriya duk lokacin da aka samu mace tana fita kamar neman kuɗi, maybe a ce kamar shop ne ba aikin gwamnati, wasu ma aikin gwamnati, akwai waɗanda ba su bincike a kanki ba, kina da aure ba ki da aure, ya abin yake sai kiga ana aibata su, ana cewa kamar karuwai ne ko kuma yawan banza suke tafiya ko maza ne ke ba su kuɗi ko wani abu. Na san ba mamaki kin san cewa mutane da dama na shan kalubale akan irin wannan matsalar. Me za ki ce ya taɓa faruwa da ke ko kuma wata wadda kika sani ko wani abu makamancin haka? Abin da na sani shine duk wanda ya fita nema, musamman mu mata, in ka fita nema kawai ana judging ɗinka wrong. Za a ce ana ganin ka fita nema, za a ce kai ɗan iska ne. So shi yasa baran manta da iyayena ba. Ba abin da ba su ji ba, amma a kullum mahaifi na ya kira ni ko mahaifiya na za su ce ki ji tsoron Allah, mun yadda da ke 100%, karki abin da za ki taɓa mana mutuncinmu. So ba abin da ba su ji ba, babu abin da ba a gaya musu ba, amma da ke sun san tarbiyyar da suka ba wa yarsu. So alhamdulillahi wannan abin bai yi tasiri ba. Sai kuma mace da ke ɗin kika fita neman, ke za ki saya wa kanki mutunci, ke kuma za ki zubar wa kanki mutunci. Abin da ya sa na faɗi haka, yawan aka ce kina, wani ya zo ya ce kin fita nema, ana miki ganin yar iska, wani da gangan zai zo ya gwada ki. To a nan ne ke za ki saya wa kanki mutunci, kuma ke ɗin nan ke ce still za ki zubar wa kanki mutunci. To don haka ni a harkan nema na duka ban duba wannan. Ni ina duba tsakanina da Allah na, da kuma tsakanina da mutunci na da mutuncin iyayena. Yes, shine kawai. Masha Allah. Masu kallon mu, to alhamdulillah kamar yadda kuke gani muna tattaunawa tare da Hajiya Fatima Suleiman. Za mu tafi wutar rabin lokaci da mu ba ta ruwa, da dai ke ce za ki ba mu ruwa yanzu, ba mu za mu baki ba, tunda mu muka yi tattaki muka zo har a jihar Gombe domin mu kawo muku tattaunawa ta musamman tare da mutanen da suke jihar Gombe. Kuma da ikon Allah muna nan zuwa sauran garuruwa, za ku rika ganin mu a kowane state da ke faɗin Najeriya. Duk sanda muka zo za mu yi albishir cewa mun shigo wannan garin, za kuma mu nemi wanda suke da business masu kyau da kuma waɗanda suke buƙatar a taimaka musu domin su ma su kai wani mataki ta wannan shirin. In Allah ya da za mu ba da damu gudunmuwar. Ku dakace mu nan da minti ɗaya. Wai ku kawai tashi kuke yi ku ji kun iya girki? Kuma shi wannan yaron anywhere. See, it does not matter your gender or shekara biyu. Kuma shi wannan ya dukkanin nasara, dukkanin kalubale shi kuma akwai nasara. Kin faɗa mana kalubale, amma kuma baki faɗa min irin nasarorin da aka samu a rayuwar mai sanadiyar Saloon din nan, ko kuma bayan kin shiga wannan kalubalen da kika sha. Akwai wani nasara da kika samu wanda zaki dan ƙara ƙarfafawa masu kallon mu gwiwa na cewa koda sun samu kansu a irin wannan yanayin kuma daga baya za su iya samun nasara? Mun ji dai nasara ta farko cewa shine kin initiate din wannan gurin. To akwai wani abu bayan wannan? Babban nasara da na samu a rayuwana wanda shine baran taɓa manta ba, kuma zan iya cewa shine na farko, shine a sanadin business ina na samu na je Saudi, wanda ba ɗaya ba ba biyu ba. To wannan alhamdulillahi ina ƙara godewa Allah da shi. Nasara na biyu shine na dawo ina yi wa kaina abubuwan da da ba na iya yin shi. Na zo ina abubuwan da da in da ne ban isa in yi shi ba. Shine kamar ɗinka manyan lesuka da ɗan abun nan.
Alhamdulillah. Da hawa manyan motoci kenan. Alhamdulillah gaskiya. So nasara na uku dan iya cewa shagon nan shine nasara ta na uku a cikin rayuwana. Masha Allah. Yes, alhamdulillah. To Allah ubangiji ya kara miki nasara. Amin ya rabbil alamin. Okay. To Allah ubangiji ya kara miki nasara. Kafin mu rufe wannan shirin ban sani ba ko akwai wata shawara da kika tanada wanda zaki ba wa ƴaƴa mata ko kuma in ce ƴan uwanki mata, musamman waɗanda suke tasowa yanzu, menene matakin da ya kamata su bi saboda wannan yanayi da muke ciki na rayuwa, ga tsadar rayuwa, ga abubuwa sun tabarbare, yanzu an rasa focus na ina ne ya kamata mutum ya taso, matashi ko matashiya ta sa gaba. As usual zaki ga da idan aka gama makaranta zaki ga ko dai mace ta yi aure ko kuma ta tafi, zaki ga irin wata ta ce tana so ta zama doctor, wata ta ce tana so ta zama malaman makaranta, wata ta gashi nan dai da yawa, amma zaki ga yanzu yaran da suke tasowa yanzu ba su da wani focus da suka sa a gaba, straight to the point, ko su zama 'yan kasuwa ko wani abu. Meye naki shawarar da ke ganin zaki iya bayarwa? Ni shawarar da zan iya ba ma mata 'yan uwana masu tasowa shine kada su dogara da aikin gwamnati wai don kayi karatu, saboda gwamnatin na an mata yawa. Ka dogara da nema duk kankantan shi, Allah zai sa maka albarka a cikin shi. Sannan ba a raina sana'a, kuma ba a raina riba, da kaɗan ake izuwa mai yawa. Sannan a cikin neman da za su yi, kada yau ki ce wai kin fara business sai ki ce yau kina so ki zama hanibi spa and more, bare yiwu ba. A hankali ne za a taso, kana yi kaɗan har Allah zai kai ka fiye da hanibi spa and more, insha Allah. So dole sai ta dage ta aiki tukuru. Kwarai da gaske. Sannan kuma maza yanzu su kan suna buƙatan taimako ne daga gare mu mata. Ko da kina da aure yau, namiji ko dai miki komai yana buƙatan ya ga taimakonki a cikin yanayin shi, saboda yanayin rayuwar da muka shiga ciki kamar yadda ka faɗa. So haka kuma bare yiwu ba sai in kina da abin yi. To da Allah mata ina mai ƙara ba mu shawara mu zage wajen neman na kanmu, mu sa mu ma za mu iya, kada mu dinka sa wai bara mu iya ba, za mu iya fa. Yes, za mu iya insha Allah. To masha Allah, Hajiya Fatima, kin san kowa a rayuwa kafin ya hau step din da ya je baya rasa mutanen da suka cicciba shi, suka taimaka masa ya kai wani matakin da yake. Kamar ina son ki bani mutum 5 waɗanda suka taimaka wa rayuwarki wanda ba za ki taɓa iya lissafa rayuwarki ba tare da su ba. Alhamdulillah, mutum na farko wanda baran iya lissafa rayuwa na babu su ba, na farko shine mahaifina. Masha Allah. Na biyu mahaifiyana. Na uku shine Uncle B. Na 4 akwai immediate brother na Habibullah, shi kamar 'yan biyu muke. Na 5 shine ya Aminu. Masha Allah. To ki haƙuri da kin faɗa mana sunayensu, amma za mu ɗan ɗauka daki-daki. Ina son ki ɗan faɗi ɗan wani abu kaɗan da suka ɗan yi muke taɓa rayuwarki sosai wanda ya sa ba za ki manta da su ba. An san mahaifa, musamman mama da baba, su ne mutanen da suka fi taka role a rayuwar mutum tun daga kawo shi duniya. Menene abin da mahaifinki yake yawan yi miki? Don ana samun mutanen da zaki ga tsakaninsu da iyayensu babu jituwa. So ki ana ki bangaren na fuskanci akwai soyayya da ƙauna tsakaninki da mahaifinki. Menene ya jawo haka? Akwai wani abu da ya miki ne bayan haihuwa wadda ta sa kike son shi a cikin ranki? Akwai abin da mahaifina ya mini a rayuwa wanda zan iya cewa ba kowane mahaifi bane yake iya yi wa yaran shi. Mahaifina shine komai nawa. Shine komai na a rayuwana. In fact ba abin da zan iya yi ba tare da na sanar mishi ba. Haka zalika shi ma ko me zai yi, ko da bana nan yana jiran in dawo ya sanar mini. Ko bana nan kuma in na yi nisa zai kiran a waya zai sanar mini. To akwai shakuwa mai tsanani
tsakanina da mahaifina. Masha Allah. Gaskiya alhamdulillah. To ita kuma Hajiya fa dida da kin yi wayo kin ikisa an ce ai uwa ita ce a farko amma kina ga mahaifi kika dauka. Hajiya wuda da fahimta sosai da ita gaskiya ita ma ba laifi sosai ma kuma irin mahaifiyana tana da haƙuri. Haƙuri na fita hankali don duk yadda nake son babana din nan bata taɓa nuna irin kishi ko wani abu ba. So ita ma ta taka muhimmiyar rawa gaskiya a cikin rayuwana saboda ita a kullum ita ma zaka ji tana wance ki ji tsoron Allah a lamarin ki kaza abu kaɗan kaza irin ki kaza ni dai iyaye na a rayuwa na su suka sani a hanya wanda har yanzu na kai inda nake alhamdulillah. To misali zamu dauki na ukun su shine kika ce Uncle B. Shi wannan B din naga an mata bracket, shi kuma menene abin da ya taka rawa gani a cikin rayuwarki? Shi Uncle B abin da yasa baran manta da shi ba, shi kaman muna harkan nema tare ne. Kasuwanci. Yes, lokacin da na shiga problem. Bai guje ni ba. Sannan ya taka muhimmiyar rawa a cikin abubuwan da ya faru da ni. Shawara, kwantar da hankali, yayi da bakin shi, yayi da kudin shi. So shi yasa baran manta da shi ba gaskiya alhamdulillah. To masha Allah. Sai kuma immediate brother ɗinki da kike magana Habibullah. Mala Habibullah shi ma kin nuna cewa akwai kamar kauna da soyayya tsakaninku. Kina ga me ya jawo haka? Shi mun taso tare. Daman tsakaninmu babu wani nisa. So sai zama shine babban abokina wanda a yanzu ko da na yi aure ban da abokin shawara da ya fi sama da shi. Still shi ma da ya aure bai da abokiyar shawara sama da yes. To shi yasa duk wani kuma abun da na shiga ko nake ciki shi kaɗai ne wanda baran iya ɓoyewa ba. Masha Allah. Yes. To sai kuma kamar na biyar da kika faɗa shi kuma menene taku alaƙa da take tsakani? Shi ma mun yi harkan kasuwa ne tare. Kuma abokin yayana ne. So sai zamana shi ma time da nake cikin wancan damuwan shi ma ya taka muhimmiyar rawa a rayuwa na gaskiya alhamdulillah. Dalilin yin wannan tambayar shine ba don kuma saboda ya zamana cewa an samu motivation daga gurin wanda aka yi wa alkhairi, kama ana cewa ka mai da alkhairi ga wanda ya maka alkhairi zai ji daɗi. Wani ya maka abu zai ce baya ma son wani ya sani, amma kuma zaki ga idan ka fito ka faɗa kamar kana ƙara nuna wa 'yan uwa da abokan arziki cewa wani fa mutumin kirki ne, kuma maybe da bai jajirce a kaina ko ya taimake ni ba da ban kawo yadda nake ba. Allah ya musu albarka, Allah ya ƙara musu nasara, Allah ya sa su shiga aljanna, kuma Allah ya ƙara musu nasara akan neman su. Kima kuma Allah ya ɗaukaka wannan gurin, Allah ya sa ba a jihar Gombe kaɗai ba, Allah ya sa duka Najeriya ke da ke buɗe branch. A madadin Arewa Talent Show da kuma Tubless Media Concept muna miki fatan alkhairi. Allah kuma ya ƙara dawo da mu wannan gari mai albarka, mu dawo mu ga kin kama plaza guda domin mu zo mu ƙara baki gudunmawa. Masu kallon mu da haka nake kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu da Hajiya Fatima, da haka nake ce muku Allah ubangiji ya sada mu a wani zangon na gaba. Muna miki fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. To na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da ku gida lafiya. Na gode. Masha Allah. Amma kafin mu rufe ban sani ba ko za ki faɗi yadda za a iya samun ki, a misali ko a bangaren lambar waya da kuma social media platforms ɗinku wanda idan mutum yana so ya booking zai iya samun ku. A cikin wannan bayanin ina son ki magana akan yadda za a iya booking a zo nan gurin, wani process kuke bi, ana zuwa ne direct ko kuma sai an fara booking ko kuma ya abin yake? Yanayin mutane da suka yi mana yawa wata ran gaskiya sai an yi booking, amma ana iya zuwa direct din. Ana iya samun mu a TikTok, handle din mu akwai Hanibisfa and more. Muna Instagram Hanibisfa and more, Facebook Hanibisfa. Sai number wayar mu shine 090 30 52 35 30. Masha Allah.
to wannan shine yadda za a iya samun wannan kamfani mai albarka, kuma insha Allah za mu rubuta muku lambar wayarsa akan bidiyo duk wanda okay aiki zaki fada ki shigar da shi. Sannan muna iya yi okay kalli kyamara. Muna home service daga mai bukata in ya kira mu muna iya zuwa mu insha Allah. Okay, kenan na fahimta kamar ana iya samun wasu sun fi son aje gida a musu. To kamar lokacin sallah, kin san da sallah ana yawan gyaran kai da waye da sauransu, ko kuma kowane lokaci kuna iya zuwa home service? Kowane lokaci in mutum ya bukata muna iya zuwa a yi mishi insha Allah. To kamar a lokacin sallah kin san saloon da gyaran kai da waye yana wahala, ana samun go slow da conduction da waye. Ko anan akwai wani tsari da kuke da shi ko wani dabara wanda kwastomomin ku suke samun aiki cikin sauki babu wani wahala? Gaskiya mu duk wanda ya zo shagon nan ya zo Hani Spa and More bayi tare da wani matsala, because muna da isassun ma'aikata. To ko yaya mutum ya zo zai samu za a mishi abin da ran shi yake so, kuma zai tafi a daidai lokacin da yake da bukatar insha Allah.